Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da hikimar shi da sauƙaƙe abubuwansa da bayyana gaskiya inda take, sannan kuma da cikin hikimominsa yake zaƙulo ta duk inda ta ɓuya za ta fito fili. Sannan abin da yake na daidai, shi Allah Subhanahu wa ta'ala idan ka yi shi ko a ina ne zai fito da shi, idan ya fito da shi zai bayyana wa al'umma shi, kuma al'umma za ta yarda da kai. To mun gode wa Allah da ya mana wannan ni'ima. To shi dai wannan asibiti, asibiti ne mai tarihi, sannan kuma asibiti ne wanda yake yin aikinsa a kan ƙwarewa. Bayan wannan kuma asibiti ne wanda yake da wasu manufofi, wanda wannan manufofin su ne suka ba wa asibitin damar kaiwa ga gaci na duk wani ɗaukaka da ya samu. Abu na farko, wannan asibitin an fara yin shi ne a cikin unguwa, wanda community na wannan unguwar ana zaune tare da su, sai da aka duba yiwuwar me wurin yake buƙata. So ko ba professional na asibiti ba, an duba yiwuwar me unguwar take buƙata. Shin makaranta ce ba ta da ita wannan unguwar, ko kuma ruwa suke buƙata, ko kuma wani abun daban suke buƙata? An zauna da manya da masu iko na unguwanni, aka zaɓo cewar asibiti ake buƙata, aka zo aka yi wannan asibitin kusan shekara 5 da ta gabata. So daga wannan lokacin asibiti yana ta samun ɗaukaka da ci gaba, har aka zo aka daɗa yin wani na biyu kenan, wanda a cikinsa ne yanzu muke wannan bayanan. So manufar yin wannan asibitin ita ce abu na farko, sauwaƙa wa al'umma. Duk al'ummar da kake rayuwa a cikin guri, to ya kamata ka samu manufa wacce idan wannan ƙudurin naka na alkhairi ne, Allah zai tabbatar ma da shi. Idan Allah ya tabbatar ma da shi, wannan abubuwan in manufarka ɗaya ce, to za ta tashi daga ɗayan, za ta canja. Abu na farko, ita harkar lafiya gabaki ɗayanta ba wai guri ne na neman kuɗi ba. So taimako ya fi komai yawa a ciki, wanda al'umma idan suka gamsu da wannan taimakon da kake yi musu, to shi ne zai ba ka damar ɗorewa. Wanda alhamdulillahi ba yinmu ba ne, asibitoci da dama akwai wa'anda ake kafa su, wanda wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya ka ga ba wannan asibitin. Kuma idan ka kula ka lura, ba wai wasu abubuwa ne na aiki ko ma'aikata ba su da ba. Shi Allah yana duba zuciya da wace manufa aka kafa abu. So wannan asibitin akwai abin da shi mai asibitin, shugabanmu, CMD gaba ɗaya ya ƙudurce a ransa. Duk wani mara lafiya da ya zo asibitin nan, abu na farko muna son mu samu kyakkyawan mu'amala da shi, wanda ita ce kusan 70% na mara lafiya, wanda in aka yi mishi wannan mu'amalar zai samu sauƙi a tattare da shi, ko da ba ka ba shi ko paracetamol ya sha ba. So zai samu gamsuwa, zai samu natsuwa. Sabida so da yawa akan kai mutum wasu asibitocin, yanayin yacce za a karɓe ka da mu'amalar ma, akwai abin da ma'aikacin lafiyan da wani idan ya gaya ma, idan da jininka yana 200, in aka auna za ka gan shi ya tafi wajen 230 ko da 40. Sabida me? Sabida ya sa ka a fargaba, sannan kuma ya tayar ma da hankali. Amma cikin ikon Allah, duk wanda ya zo nan asibitin ya mu'amalance mu, to in mutum ɗaya ya zo yau, to shi da kansa wannan mutumin shi ne zai tallata mana asibiti, sabida mu'amalar da aka yi masa. Abu na biyu, ba muna alfahari ba ne, muna faɗa ne a bisa yaƙini da kuma yardar da muka yi wa kanmu, cewar kusan a wannan yankin ba wani asibiti wanda za ka zo a duba ka, a gama duba ka tukuna, idan kana cikin wani yanayi ma, ba za mu fara ma gaya ma me za ka ba mu ba,
za mu yi ƙoƙarin cewar mun ceto rayuwarka, in ya so daga bisani duk abin da za a yi wannan sai a yi daga kasantuwar kusan kowanne likita kamar yadda mai girma manaja ya yi bayani shine kowanne ɓangare na ɓangaren rashin lafiya muna da wannan likitan kuma muna da kyakkyawan alaƙa da shi ta kusa ba ta nesa ba. Misali, muna da gani, abu na farko kenan. Sannan abu na biyu muna da pediatric, ma'ana muna da likitan yara sannan muna da likitan mata. Alhamdulillah wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Kuma duk lokacin da muka buƙaci shi wannan ƙwararren zai zo mana a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan abu na gaba shine asibitocin da ake ji da su a garin nan, patient ya sha zuwa can ko sun sha zuwa can su ce kwanansu kaza a asibiti kaza, amma jikin har yanzu su ba sa ganin ci gaba. Allah da ikonsa ko da ba a yi referring ɗin wannan patient ɗin zuwa gare mu ba, idan ya dawo gare mu muna iyaka ƙoƙarinmu kuma ka ga ya samu lafiya ko ta samu lafiya. Saboda haka wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, muna yi wa Ubangiji godiya ta nan ma. a wannan asibiti Al-Nuraini mai albarka. Gaskiya mun ji daɗi sosai, mune wa Allah godiya, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara wa wannan asibiti girma da ɗaukaka, ya tsare shi daga dukkan sharrin maƙiya. Allah ya ƙara kawo mana. Alfahari ne, abin ci gaba ne, abin farin ciki ne. Mun gode sosai da wannan karramawa da aka yi mana, muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa mu fi haka.